Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tashar taku mai farin jini ta Giyawa TV. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo namu mai taken yadda za ka shawo kan budurwa ko da yau ka fara ganin ta. Muna neman alfarmar mai sauraron wannan bidiyon da idan baka yi mana subscribe ba, yi mana subscribe ta yadda za ka dinga samun ire-iren waɗannan shirarwan namu a nan gaba da zarar mun ɗora su. Ku biyo mu kai tsaye a cikin bidiyon namu. Ku yi subscribe a Giyawa TV domin samun ire-iren waɗannan shirarwan namu da zarar mun ɗora su. Mai sauraro, kamar yadda ka ji a baya, taken bidiyon namu na yau shine yadda za ka shawo kan budurwa ko da yau ka fara ganin ta. Mai sauraro, ga irin salon kamar haka. Idan ka fara ganin budurwa a yau, kuma ganin da kai mata na farko hakan ya sa ka ji cewa ka ji kana ƙaunar ta a cikin zuciyarka, to wannan salon shine za ka yi amfani da shi, kuma wanda hakan zai sa ka samu zuciyarta kai tsaye insha Allah. Ga salon kamar haka. Ka fara da cewa Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yar uwa, sannan ki, barka ke da warhaka. Ya kike, ya gajiya? Ki yi haƙuri na tsayar da ke akan hanya, duk da na san hakan zai iya kasancewa kina cikin wani uzuri ne. Ki yi haƙuri don Allah. Ina so ne ki min alfarma, ki bani minti 2 daga cikin mintunan da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya albarkace ki a cikin rayuwar nan take mai albarka. ‘Yar uwata, ina da kuma wani saƙo ne a kaina mai nauyin gaske, wanda nauyinsa ya kai idan har ban sauke shi ba zai iya illatar da ni. Hakan ce ta sa nake roƙon alfarmarki da ki bani waɗansu mintuna 2 daga cikin mintunanki in isar da wannan saƙon a gare ki, ko na samu sassauci. Na san za ki yi mamaki kasancewar baki taɓa sani na ba, amma kuma na gaya miki cewa ina ɗauke da wani saƙo ne a gare ki. To ‘yar uwata, ki kwantar da hankalinki. Wannan saƙon ba daga ni ba ne, saƙo ne daga zuciyata. Ita ce ta bani wannan saƙon zuwa gare ki a lokacin da idanuwa na suka yi tozali da kyakkyawar fuskar nan take. Kai tsaye ƙwaƙwalwata ta aika wa zuciyata saƙo na sanar da cewa tana buƙatar yin magana da wannan baiwar Allah mai kyakkyawar sura. Hakan ce ta sa na zo cikin gaugawa nake ƙoƙari in ga na isar da wannan saƙon. Saƙon da nake ɗauke da shi, zuciyata ta ce in gaya miki cewa ke kyakkyawar yarinya ce. Kina da kyau sosai matuƙa, kyau na gaske, irin kyawun da kowace ‘ya mace take fatan samu a rayuwa. Ganin irin wannan baiwar da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi miki, hakan ce ta sa nake ganin dacewar in yaba miki akan hakan, duk da na san cewa ba ke ce kika baiwa kanki ba. Ubangiji Subhanahu wata'ala ne ya ga dama ya baki, kuma yakan yin haka ne ga duk wanda ya ga dama. Sai dai ina fatan ba za ki ɗauki wannan a matsayin zolaya ba, domin su kyawawan mata su tarin yawa idan aka gaya musu cewa su kyawawa ne sai su ce ai hakan zolaya ce. To ba na so ki ɗauki wannan a matsayin zolaya. Wannan abin da nake faɗa har a cikin zuciyata ne, kuma ina faɗa hakan ne domin na tabbatar da cewa abin da nake faɗa gaskiya ne. Ke kyakkyawar yarinya ce, kina da kyau, asalin kyau in gaya miki. ‘Yar uwata, idan dai har ana zancen kyau, idan aka zo gurin ki zance ya ƙare. Kin bar ni sai zuba nake, gashi ban ma san sunan ‘yar uwata ba, amma dai ina da yaƙinin cewa yadda kyakkyawar fuskar ‘yar uwar nan tawa take, haka sunanta zai kasance mai daɗi. Insha Allah, ina da yaƙinin wannan a cikin zuciyata. Dan Allah, ko za ki taimaka ki faɗa min sunanki ne? Ina roƙon wannan alfarma ba dan ni ba, dan Allah ‘yar uwa, ki faɗa min. Idan ta faɗa kuma ba ta faɗa ba, kawai sai ka ci gaba da cewa ‘yar uwata, sai saƙon na biyu wanda na yi kuskure a baya, ban gaya miki cewa saƙo 2 ne nake ɗauke da shi ba, amma aman afuwa.
don Allah. Sako na biyu da nake ɗauke da shi shine, ‘yar uwata kin san Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yakan sanya natsuwa a tsakanin bayansa ba tare da bambancin ƙabila, yare ko kuma addini ba. A lokacin da na fara ganin ki, kai tsaye na ji zuciyata ta kwanta da ke, na samu natsuwa. Hakan ne yasa na ji a raina kamar ina so mu ƙulla wata alaƙa da ni da ke. Amma dai koma menene, ina so ki san cewa ina son ki. I love you. Ku yi subscribe a Giyawa TV domin samun ire-iren waɗannan shirarwan namu da zarar mun ɗora su.